رياض الجنة الخضراء بهاء قطفنا من نسائم الثمينا بني قومي إلى القرآن هبوب نعش أبدا قرونا آمنين نعش أبدا قرونا آمنين لا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله عليه وسلم ما الحبيب يا akwai tabi'un da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lazumci su a cikin watan Ramadan wanda babban sako na kan al'ummarsa wanda mutum mu da muke cikin karshen zamani wanda Allah yake yarbe mu da fasadi da kin bin Allah da zuba da gini da sauran abubuwan da an nisanci koyarwa Qur'ani da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kamar abu bane mutum ya samu wannan ta albarka ya gance ya samu nasara ciki na'am mai samu yarda Allah ciki to amma abubuwan ina bukatar mutum ya kokare gancewa ya doki matakin da zai iya samu wannan tafarkin na shirya misali na'am mutum da Allah ya yarda shi da zina da luwaci da madugo wanda yanzu kasan turai suna kira cewa yanci ne namiji aure namiji mace ta aure mace kuma ga yara kanana ƴaƴan arewa ƴaƴan musulmi kanana yara sun shiga duniya wakoki da suna riyawa kafin wasan koko misra sun kai shekara 80 ana wasan koko an ci amfanin sa to amma duniya kai sun koma baya ba wani abin da wasan koko yanzu ake yayi sa nan kafin an yi hindiya ji an manta da su duk wasan koko da aka yi shekara 50 60 da hindiya sun yi suna kan wasan koko da iskan tigiri te ziyaran mu ne sun daina karatu da masna wasan koko nan abin da ya shafi makar halaye na gari wanda aka gada na iyaye da kakanni na ciyarwa na mutunci na karrama baki neman ilimi rubuce-rubuce na abin da ya shafi ilimi mai albarka da yadda mace za ta samu cigaba a rayuwanta wannan da zai jawo mana martaba yadda halin da muke ciki yanzu akwai ilimin da ga wannan rubutun Hausa da ake yi wanda ake kira tsarin rubutu na Hausa sakin mafiya mata suka ba da gudunmuwa wanda ya kamata arewa na tsaya a taimaka mata samun ilimi na albarka don ya'yan samun tarbiya da amma yanzu an koma ba abin da ake yi a mijiya da wani abu shi fasikanci shekaru 20 da ya wuce figo ake kawo Kaduna daga kasan France wanda an ci gaba da kasashen kudu a nan wanda muke samani mu mazan mu kamar yanzu muna kikiro motoci namu ana sayarwa amma har yanzu a dukiyar mu ina narkewa saboda shan fitar kasa duk abin da ake bukata ake san su waje ake saya a ta wadannan waya mala waje za ka kawo su duk abin da zai ma dan adam amfani waje ake kawo shi muna da zakakurin yara maza da mata ta mun shagar su da ƴan kwaya an shagar da su wasa an shagar da su suna ƴanci yanzu ba yanzu to yanzu yamma wanda Allah ya yarbe shi da madugo mata suna nan yanzu za ga mata manya ne wanda mazajin su ba sa iya biya masu bukata yin cutar sukari ko abin da shafi cutar hawan jini shi kuma su yamfan da masayin da yalla ba su nan nemo yara kanana sun ga cewa na yaran an danne hakkinsu a masu kaza sun ga nemo su ne hakkin dan adam su san amfani da yara akwai wanda suka kawo ta yarinya wanda ita da mijinta suka yi ligima suka zo gona shi na gaisu da manyan mata na ce mu yi alakan ku da ita abin da ya haɗa ku da ku gaya mu wai miji na danne hakkinta ne da danne hakkin amma daga baya yarinya take gaya mu shi suka kai ta wani shugaban wani ma'aikata don a yi zina da ta yi ba ta kudi tutun irin waɗannan tarkacen ya za a yi mutu a cikin wannan watan Ramadan
ndake mace ne wanda kike wannan abu ki daina shekaran da kake a rayuwar nan dududu kina yarinya zuwa wannan shekaran da ba za ka iya kon ba shekara 30 ne ku daina ma dugun nan sharrin zina ne sharrin fasikanci ne tabi'a ne yasa ba tabi'a dan adam wannan cikin watan ramadan in kina yi ki daina ki ce Allah na daina ki canja kawai ki canja mutanen banza kar ki saurayen su ki zo mi kiyam lairi ki zo ruko Allah kar ki zo shekaru zo maki ki lalace kina doyi ki mutu a saki a wuta ki musulma mene ne madugo mene ne shawa ki sai zaki aurki haka ne mazajin da Allah ya ficile su nan luwati yanzu shi ga suna yi su yi har muharamai su mutu na yi madugo ina yin luwata yake yi da ƴaƴansa waɗannan mutane shi sai bin foji yake cewa shi zancin luwati da tuba zina da wahala mutum ya fara kafin ya tuba zai wahala subhanallah wannan faskanci da waɗannan koyi aiki da wannan fajirci ba shi wani mana mutum tana wata ramadan idan ce wai ko ka wajen ubangiji sa idan Allah ubangiji yake ce shi a cikin wannan fitinan banza da maraba mara kan gado da mutum Allah ya rabe shi ko uba kuma zina wani bin ga amfani da mata mutane da yara mata mutane kai abun ya kai ne yaran ana da hadro ka ga yaran mata yanzu na ga wani mai gadi nan ki tambaye na ayan da aka sa sa makaranta sai ana Abuja suna cika annun matasan su da da yake zama yake yanzu the first country alanan kuma da wasu da basu da ankuri sun ga first country suna ga cewa sun da ba samu aure ba to sha ma ga suna first country ga Ramadan ku farahma abu da yake a ce Allah na daina Allah ce ya yi wallazina amanu ku anfusakum wa ahlikum nar ka ku da hana sauran hijara ya kamata mu ci tuba ya kamata mu ci daina wannan abu ya kamata mu ci ibaranta to cikin watan Ramadan wata ne wanda Allah yake karbi tuba wannan kazanta wadannan a tabi'an nan wala bibu ya kamata ku ta ina minba da wannan gaya ayyan mu su tuba da kannin mu da mutanen da Allah ya yarbe su sallallahu ala nabina محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله عليكم.